zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Bara Gurbi Episode 5 Episode na 5. Laila ta gaida shi ya amsa yana ɗan binta da kallo. Ta yi kyau sosai, don dai shi farar mace ba ta faye ɗaukar hankalinsa ba. Laila fara ce mai kyau sosai, duk inda ake neman mace Laila ta kai. Muktar ne ya buɗe firij ɗin ɗakin ya ciro lemon exotic da Hollandia ya dire, ya janyi wata ƙatuwa farar leda da ke kan tebur ya buɗe. Kaji ne a ciki fal. Ya dubi Laila da cewa, matata mu ci abinci. Ta ɗan harare shi da cewa, au, ni ce ma matar taka? Ya sanya dariya yana cewa, kin ga wannan? To ya fi ni rashin albarka. Ki saki jiki, abin da ya sa muka zo nan ma saboda za mu yi magana ne mai mahimmanci ne da ke da shi. Nan dai Laila ta saki jiki ganin cewa shi ma Mus'ab wayayye ne kuma ba ma ɗan asalin garin ba ne, business yake zaune da shi. Suka ci suka yi ƙat, Mus'ab na kwance yana kallo a ƙatuwar plasma da ke ɗakin. Bayan sun gama, Muktar ya kalli Laila ya ce, maganar Islam ce ta kawo mu nan. Laila ta kalle shi da sauri yayin da gabanta ya faɗi. Muktar bai damu da yanayin da ta nuna ba, sai ya ci gaba da cewa Mus'ab aminina ne sosai, kuma mai gidana ne, tun kusan shekaru 10 muna tare. Ina son sa sosai tare da ba shi duk abin da yake so. Tun da ya ganki da Islam ya ce zai iya komai da zai kawo masa ita. Babu ruwansa da aurenta, hasali ma kasancewa ta mata aure shi ne zai ba su damar rayuwa yadda suke so. Saboda haka Laila, tun ranar da muka ganki da Islam a shagon ɗinki abokina ya birkice, ta rikita lissafinsa. Wallahi tafiyar da ta kama shi zuwa China ita da dakatar da komai, amma tun a can kullum ta Allah sai ya min maganarta. Ya kuma ce zai iya komai da zai samar masa da ita, babu ruwansa da aurenta inda za ta ba da haɗin kai. Saboda haka Laila, haɗin kanki kawai muke nema. Ke mace ce, Islam ƙawarki ce, kin san duk hanyar da za ki bi ki shawo kanta. Na tabbata za ta ji daɗin tarayya da Mus'ab. Ke kanki Laila a sanadinta babu abin da Mus'ab ba zai yi miki ba. Laila ta ɗago tana kallon su duka, sannan ta ɗan cije leɓe ta ce, Muktar baka san Islam ba, ina mai tabbatar maka ba za ta taɓa amincewa. A nan Mus'ab ɗin ya ɗaga mata hannu gabi da saukowa daga gadon ya zauna a bakin gadon da cewa, haba Laila, kadda ki bani kunya mana, kamar ki ke da ƙawarki wai ki ce baki san ta yadda za ki shawo kanta ba? Ba wani abu ne mai wahala ba in dai kin sa a ranki za ki yi. Abin da nake so ki sani shine ba zan iya haƙura da ƙawarki Islam ba. Ta yi min matuƙa, akwai baiwa da yawa a tare da mace irin Islam. A kan irinsu kuma babu abin da ba zan iya kashewa ba in dai zan same ta. Kada ki damu Laila, muddin na samu Islam ta sanadinki, to lallai za ki san cewa kin yi aiki mai kyau. Don Allah ki taimake ni. Sun gama kashewa Laila jiki sosai, ita ma ba damuwarta ba ce inda Islam ɗin za ta amince. Abinda take tsoro ya zamana ta sanar da ita an samu akasi nata asirin da take rufewa ya buɗe. Kamar Mus'ab ya san me take tunawa, ya ce, kada ki yi shakka yayin da kike sanar da ita, ki gaya mata komai, kuma ki nuna mata ke ma harkar ki ce. Za ki rufa mata asiri, ita ma ta rufa miki ba tare da kowa ya san me kuke ciki ba. Ki kuma sanar da ita duk girman abin da take so, idan ta sanar da ni a shirye nake da in yi mata shi. Muktar ya sanar da ni mijinta baya da komai. Laila ta gyaɗa kai, zuciyarta ta fara aminta da kwaɗaita da ɗimbin alherin da za su samu a jikin Mus'ab, musamman a yadda ta lura ya faɗa tarkon Islam. Babu abin da ba zai yi ba inda a kanta ne. Don haka a sanye ta ce, mijinta mai rufin asiri ne ba mai kuɗi ba, amma fa yana iyaka ƙoƙarinsa a kanta, sannan Islam tana masifar son mijinta. Sai Muktar ya riƙo hannunta yana shafawa da cewa, son miji daban tarayya a waje daban.
Ki ba kya son Umar amma kike tare da ni? Da danna masa hararar wasa da cewa ina son mijina mana. Ya ce to saboda haka ita ma tana son mijin nata muke so kuma ta so Mus'ab. Laila ta jinjina, to ku ɗan bani lokaci in yi tunanin inda zan fuskanci Islam da wannan batu, don tsakani da Allah ina jin tsoro. Mus'ab ya buɗe robar ruwa ya juya yana duban Laila yana cewa kada ki ji tsoro Laila, ko da ta nuna bijirewarta a farko, zuwa gaba idan ta koma gida za ta amince. Ina so dai ki yi amfani da maganganu masu tasiri a zuciya wajen gaya mata, tare da nuna mata wannan ba komai ba ne, idan kuma har duk ba ta amince ba a lokacin ne za ki haɗa ni da ita, na san yadda zan yi. Sai ya dawo ya zauna bakin gadon da bandir ɗin kuɗi 'yan naira 1000 wato naira 100,000, ya ce ki riƙe wannan a hannunki ki ji duk abin da take so. Ta sa hannu ta amsa tana jujjuya su. Sai Muktar ya matso yana ce mata matso Laila in yi miki bayani. Ta noke, ya sake matsowa. Sai Mus'ab ya sanya dariya yana cewa Laila kunyata take ji, to bari in fita falo in ba ku guri. Ya ɗauki robar ruwa ya fice falo yayin da Muktar ya ja Laila zuwa gado. Wa iyazu billah, Ubangiji ya kiyashe mu aikin da na sani, ka tsare mana mutuncinmu, imaninmu da addininmu, ka sanya mu a cikin bayanka masu biyayya ga umarninka ya Allah, amin. To, misalin 4 saura suka fito suka yi sallama da Mus'ab, ba Laila ta tura masa hotunan Islam guda 2 da take da su a wayarta, bayan ya yi mata alkawarin babu wanda zai gani, don ya nuna mata ganinta ko da a hoto ne saraɗaɗi da yake ji na rashin ta a kusa da shi. Muktar ya ɗauki Laila suka fice ya dawo, ita can bayan unguwarsu ta sauka ta nufi gida da tunani ranta. Hakika tana da buƙatar kuɗi, tana da tarin buƙatu wanda rashin kuɗi ke tauye ta. Haɗuwarta da Muktar ke ɗauke mata wasu ɗawainiyarta. To ta tabbata Mus'ab ya ninka Muktar a samu da wadata, don ko a hanya da suka taho, Muktar na sake kwaɗaita mata alherin da za ta samu a wurinsa muddin ta samu haɗin kan Islam. Ya ce ko mota Islam take so ya mallaka mata a yanzu zai iya, don haka har ta isa gida bisa a daidaita sahun da taho ya ƙarasa da ita, ba ta da aiki sai tunanin ta inda za ta bullo wa Islam su ci arziki. Ita a karan kanta ta san Islam mace ce ta gaske irin wadda duk namijin da ya san mace kallo ɗaya zai yi mata ya san cewa 'yar baiwa ce. Ta bakin Muktar ne, rabo ne kawai ya bayo Muzakkir ita, amma ba tsara aurensa ba ce. A yanzu ne idan ta amince za ta mori kyau da ƙuruciyarta. A ɓangaren Mus'ab, tun da suka fita suka bar shi kwance bisa gado cikin wani irin hali, a yanzu da yake ɗauke da hoton Islam ya ƙara gano wasu ni'imomi da ke tare da ita, domin wancan karon kallon da ya yi mata na tsoro ne, sannan ba su jima ba suka bar wajen. To wannan kuwa hoto ne da take a tsaye a falon Laila, ko mayafi babu a jikinta, ta saka doguwar riga ta shadda pink wadda aka yi wa aiki, ɗinkin ya amshe ta sai sheƙi take yi, ta yi murmushi, fararen haƙoranta sun bayyana, waɗanda suka dace da madaidaicin bakinta mai ɗauke da siraran labba. Ba komai ke sake ɗaga hankalinsa ba irin idanunta masu ɗauke da wani maganaɗisu mai girgiza kwanya, ga su manya dara-dara, wani lokacin alumshe suke kamar tana jin bacci. Shi a ganinsa ya sanya ta a gaba kawai tana kallonsa da waɗannan idanun to ta gama biyansa. Ya jima bai ga macen da ta ɗauki hankalinsa ta rikita lissafinsa irin Islam ba, komai yake ganin teki a idonsa. To a yau da ya sami hotonta sai yake jin kamar an yi masa rahama. Ganinsa ba aure ba ko me ke gare ta ba zai iya kyale ta ba. Ba a kanta ya taɓa soyayya da mata aure ba, amma da yake shi ba kowace mace yake kulawa ba, sai wadda ta yi daidai da tsarinsa.
zuwanka na farko sai ka danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri.